illallah muhammadar dan bala mai buɗe da rasani wato kace mun rabu an bala mai buɗe ba ka gani idan ban kai da raga da idan inda muke da kai dan yau ka nuna masa harka to mun ga gina arziki a cikin nan mu zo gurin ka nuna mana mu yayin iska ne na san me wallahi gari ya kake an bala ana bayi abu amma shi ne dan bala ne sai kan kwana mutum arziki ne amma ka daina zuwa guri na ba za ka bata mu kwastoma wannan sana zuwa guri na ana wannan muka kwastoma Allah ka agaita mu Allah ka agaita mu zuka kai yan mata suna mana layi amma irin ku suna kuwa sa Allah kai wannan gwana ma ke abin gadi ku kuke ake gadi dubu wata amma wannan yana zuwa ya nuna ya san matsala wa dajin ma kuma wallahi tallahi amma ka kai maka koyon maka sai madoraci ne kaman mamaki ya za ka ce madoraci ne sai ka mun jagora mu je wajen bolan ne ka wuri ka bani ya ba zan gudun barka ba kai ka san me fara bolan nan ai wannan saran da na ringa yi na ga ma shugaban aljanin ne ido na sare na ƙara na sare mai kai kafar ɗayan mata nan na ce na rataye ta a ɗaki za mu je ka Allah ka yi na ga ma tana nan a rataye ya ka mun irin wannan ina gwada hankali na faɗi da kalli fuska ta haɗi ba da kai ke ba wannan gudun ma da na gaya ma biyo da suka wajen su kari a daki na muka dinga gwamta mu har abin da ya sa ga gudu ba na so abin ya shafe kai gaskiya ne tun da ya biya da ya goje mu ƙara koma asara na gaskiya ba zan koma asara na zan koma ba zan koma gaskiya wallahi zan koma ni ba zan je ba a zo a daɗe ma kafa ko hannu ko a shanye ma hannu a zo ana challenge gaskiya zan je a wallahi sai na gaskiya ban je da kai ba to ya za ka je ni dai na je so kake ka je ni dai kawai ka zo mu je nuna ma kafa mu je ni ba zan je ba ka ga ma ka zo mu je ba zan je ba Allah ka zo mu je ba ni ba na je ba a ni ba zan je ba ni ba ka zo mu je ni na je ina kai ka zan na je wani ya je ko ya da ko ya mun hadi ko ya mun hadi mai ya ka ce na wai da ya gudu na ka tafi ne da man gudu da muka yi hamara na wajen ina kai ne haba aro ai mu wanda kakan mu ta yanke saka haba dai na ka wasa ne ai ni yanzu da gayya na kiyawo a gari na haba
da gayya nake gaya ma Me sai? na ƙaran gaya ma a ɗan maka su nake ko aljanin ne zan taɓo ya mun iya shege in nuna mai na gaskiya ne wannan to ba sirrin mana mai gida gaya ma wani mutum ne ke ba da magani a can ka gangara wannan labin Allah a nan nan ka ce min kuka kudus kenan da can gangaren wannan kudin dubban ai wannan ya san hannun sa da dama me ya fita ne sai dai ka je a da da karkar mu hanya ai ba na son komawa gurin da su ba da aljanu ne ya kan kai ka samu hanyar babu na tsakani da Allah dan ma ne kudance ka gani ta ne mun da ne dan ma kudance amma ya san hannun sa fa gaskiya ne kana karba ka wuce ko ko mai lobin hade za mu je gun nan Dokta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa. Haka zalika, ku san bana mana like, ku saboda mana sharhi.